A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Suraja Garba mai katako, jagoran siyasar gidan Dissun Sanata Kabiru Garba marafan Gusau CON, shugaban jam'iyyar APC mai jama'a a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, ina amfani da wannan damar domin in yi godiya ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun, bisa ga karamci da karramawar da yake man da kuma damar da ya bani na in yi aiki a cikin gwamnati ta yi a famanan kwamishina na hukumar alhazai. A hakikanin gaskiya, idan ban yi godiya ga mai daraja gwamna ba, to ban mai adalci ba, ni kuma ban gadi rashin adalci ba. Mai daraja gwamna yana karrama ni, yana mutunta ni. In zan kira shi ga waya so 100 zai ɗauki waya ta so 100 kuma zai saurare ni. Alhamdulillahi. A yau 3 ga watan 2 shekara ta 2021, na yi nazari da tunani na in aje wannan kujerar ta famanan kwamishina a hukumar alhazai ta jihar Zamfara bisa ga ƙashin kaina da kuma dalilai guda biyu. Dalili na farko, ni mutum ne wanda baya son butulci. Saboda haka mai gidana Dissun Sanata Kabiru Garba marafa CON ya aminta ya karɓi tsarin sulhu da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta neme shi. Kuma ni ban ga laifin shi ba, domin mu musulmai ne, kuma addininmu ya faɗa mana cewa as-sulhu khairan. Da haka kana musulmi, idan an ka neme ka sulhu ka ƙiya, to za ka samu jarabawa wurin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala. Bisa ga haka na yanke hukunci da tunanin aje wannan kujerar domin in mara ma mai gidana bisa ga wannan amsa kiran Ubangiji da ya yi na amincewa da ya shiga tsari na yin sulhu. Ina fatar Allah ya sa wannan sulhu ya amfane shi, ya amfane mu, ya amfani al'ummar jihar Zamfara ga baki daya. Dalili na biyu wanda ya ƙara tunzura ni ko ya ƙara sa aje wannan kujerar shine statement na sakataren PDP na jihar Zamfara. A hakikanin gaskiya, jawabin da sakataren PDP na jihar Zamfara cin mutunci ne ga jagoranmu. Ina ganin ba daidai ba ne ga mabiyi ko ga ɗa ya ga ana ciba mai gida ne ko jagora ne ko uba ne mutunci, kuma ya ci gaba da bin wanda ke cin mutuncin mai gida ne. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Kuma na yi saurare daga cikin jam'iyyar PDP ko akwai wani wanda zai fito ya faɗa ma abin da sakataren PDP ya yi cewa ba daidai ba ne. Ban ji ba, ban gani ba, sai ya nuna man cewa wannan decision ne na jam'iyyar PDP ga baki ɗaya. Wayannan dalilan guda biyu suna jawo hankalina da in aje wannan kujera, kuma in yi godiya ga mai daraja gwamna bisa ga mutunci da karrama. Babu abin da mai daraja gwamna yamman wallahi, kuma yana karrama ni, yana mutunta ni, kuma zan ci gaba da riƙe wannan mutuncin da karrama da ya kaman ni ma zan ci gaba da ganin mutunci ne haɗin kuma ga Allah subhanahu ta'ala. Bayan haka, ina da aminai a cikin jam'iyyar PDP. Na imani ba za su ji daɗin wannan abin da na ɗauka ba, musamman shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara Alhaji Tukur Umar Dan Fulani mai katako. Amini na ne, ɗan uwana ne, jini na ne. ina ƙara muku bayani cewa
da ni da Tukur tare mun ka taso, mahaifanmu guda da shi, tare mun kai firamare, tare mun kai sakandare, sana'anmu guda. Amma dai gaskiya ba mu taɓa yin siyasa guda da shi ba. Amma muna da amintaka mai ƙarfi. To ina amfani da wannan damar domin in ba shi hankuri, haka rayuwa take tafiya. Duniyar ma bari za mu yi. Ina da dama in ba abokina, aminina, Nasiru Oja Ƙaura, ɗan jam'iyyar PDP ne, hankuri bisa ga amintakar da ke tsakanina da shi, wanda yana fatar a ce muna tare, yana fatar a ce muna tare da shi. Bayan wannan zan yi godiya ga shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara tare da kwamishinoni da ma'aikatan hukumar gabaki ɗaya, saboda ban taɓa ganin hukuma wadda ta haɗa famanan kwamishinar da ciyaman da tije ba irin hukumar alhazai ta jihar Zamfara. Mun zauna lahiya, mun yi mu'amala mai kyau, muna mutunta juna da daraja juna, muna ɗaukar decision guda. Duk wannan jagorancin na Sirkin Fawa Dambo shi ya kawo haka, da kuma samun dattijai a wannan hukuma. Ina amfani da wannan damar in ba ku hankuri da duk abin da za ku ji na wannan, don na imani har ga Allah kuna son mu kasance tare a koda yaushe. Bayan haka ina son amfani da wannan damar in yi kira ga magoya bayana da magoya bayan jagora na District Usata Kabiru Gawar Marafa CON cewa su yi man kyakkyawan zato na wannan kujerar da na aji. Ba na son abin da zai sa in yi butulci, ba na son abin da zai sa in yi wadara ko cin amana. Bayan haka akwai abokaina bangaren su Abdulaziz Yara Abubakar da muka yi jayayya da su, wanda su ma zan gode masu. Duk wannan jayayyar da mun kai da mu da su, babu wani abu da ya taɓa mu'amalan mu ko dangantakan mu tsakanina da su. Suna zuwa gidana, ina zuwa gidajensu. Muna haɗa hulɗar kasuwanci ta mu'amala kowace iri. An zo wurin siyasa kowa zai ji duk yadda siyasar nan ta yi zahi, wallahi tallahi babu abin da ya raba ni da su. Ina jinjina da gode masu. Na farko shine injiniya Babangida Abdullahi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Na biyu Basharu Aliyu Mai Gari, ma'ajin jam'iyyar APC na mazaɓar Galadima ɓangaren Abdulaziz Yara Abubakar. Na uku Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, zannan Bungudu, tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bungudu da Maru. Akwai wasu, amma na ba da misalan waɗannan ne kasancewa su ne fitattu. Na gode, Allah ya zaɓan mana abin da ya zama alhairi, kuma ina wa wannan gwamnati fata alhairi da samun nasara, domin nasarar ta nasarar al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara. Assalamu alaikum.